Yeah! Put your drinks up! Kaga hanyar samun kuɗi a tsawake? Idan muna shan wahala sai akwai miliyoyi ba mu sani ba. Miami Misko. Wasa kunne. Hello ya. Nake gaya nan zuwa. Ka san ai ina makwabci da ɗankan ya ɗinge wani ba na su da ji. Ka san me? Shi yasa nake gaya ma kai kukulwanka bai da amfani ma mai gabaki ɗaya. Nake gaya ma wawan banza wawan fi. Yanzu nan ne wani mafarki ka san ni ɗan baiwa ne. Kana so ka ji labarin ne ko kuma ba ka so don na san halinka. Kai dar ne fa in za ko koka min na san ka ba labarin gaga ba ne. Kana ji na? Hello? Ina jin ka mana. Hello? Kati na karya kare. Yanzu kai baka san wani abu ba. Kai nan kana maganin biliyon 20. Ban gane ba, yi min dalla. Ban gane ba na gaya ma. Kai na zaka sani baka da kwakwalwa. Mu masu kwakwalwa mu ne wayanda muka sani akwai da kuma babu a cikin kwakwalwar mu. Ka san me a Asiya? Yanzu za mu tashi gobe in Allah ya kai mu. Ina akwai kuɗi a wajen. Kuɗin ajiya ne amma ka gane za mu taba ne ruwan mu yanzu kawai ka gane. Za mu je Abuja ka gane. Za mu je mu samu president nan kawai a raba gadon Najeriya ko ya. Dama kwakwalwan ka yana ja ne. Kule zan nemo mana na rara a radu da zibo za mu tafi mu uku kawai ka gane kar kowa ya ji fa. Ka gane kai ina kake so a baka ne? Kawai ne so Abuja kawai. Abuja kai bakka da buri ni kaga zan ce a bani Adamawa, a ban Kano, a ban Kaduna, sai a hada min da Lagos. Kaga in yaso ruwan can zai je in shanye. Ka san halina ba na wasa. To shikenan. Kai karka gaya ko ba wallahi in ka gaya mu kai da ka mu da sirri kasan sirri kuwa kasan mu iya sirri fa ba wanda zai ji wasu za su riga mu zuwa amma mu je kawai mu samu tayar kawai da ce san mu dai sai a sayar da Najeriya na ba mu gado ko ya gani. To shikenan zan zo in same ka gobe sai mu haura kawai mu haura.